Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A 'yan uwa ga ci gaban labarinmu mai taken darajar Yayana. Usman ya yi 'yar dariya sannan ya ce, ni da za ka ji shawara ta wannan sadiya ta gidanku. Ali ya ce, a haba. Usman ya ce, na ga yadda ake yabon hankalin yarinyan ko a gida tana da matsala ne. Ali ya ce, sam ko a gida ba ta da matsala gaskiya, amma ban taɓa jin ko da alamar santa ba. To wannan yarinyar ma ina ganin ta tsaye da wadda take so. In ma bata tsayar ba sai in ga ta yi min yarinya. Shekarunta 17 fa, yanzu in ban cika ma ba fa. Usman ya ce, daidai kenan, na fi son wacce ta shiga makarantar gaba da sakandare akalla ta mallaki hankalin kanta, ta sai yadda za ta kula da ni, sai ni ne zan koma in kula da ita. Usman ya ce, ba yaran yanzu ba, tun da kaga ba ta yi ba, in kaga wata wadda ta yi maka ko a unguwar ko a kafatanar unguwar Ma'azu ka faɗa min yanzu, an jima sai mu je, kaga yanzu sai ka ji wa iya da kwarin gwiwa. Ali ya yi shiru yana tunani, can ya ce, abokina ka san Allah, ni fa ba wai ina kallon mata bane na layinmu ma ban san su ba, ballantana na anguwa. Usman ya ce, to aboki ka tsaya a sadiyar, mai hankali ce sadiya ta yi. Ali ya ce, inda takaicin yake sai kuma in kira ta in ce ina son ta. Usman ya ce, in ba ka iyawa bi ta sama mana, ka samu iya ka faɗa mata kana son sadiya, na san za ta yi murna. Ali ya ce, abokina daina cewa ina son ta, za dai a yi aure amma ba wai ina son ta ba. Ali ya ce, kuma ba zan yi karya ba tunda ban ji cewa ina son ta ba. Har Ali ya zo gida tunani yake yi, anya kuwa zai amince cewa yana son auren sadiya. Lokacin da ya shigo daidai na ba iya magani na miƙa wa iya, ta afa tare da korawa da ruwa. Ya tsaya ya rike ƙugu yana kallon mu, tunanin shi a wannan lokacin lalle babu wanda ya dace ya auri irina, bisa hujjar shi ta cewa ba zai sami matsala ba wacce take tsakanin iya da matan yayin shi ba. Iya tana kuka cewa cikinsu matar yayin Suleiman ce kawai ta san darajar ta, kuma tabbas haka ne domin sai su yi wata 3 ba su zo sun gaida ta ba. Ita ba wai tana kwaɗayin abin hannunsu ba ne, a'a ko ba komai ta ga 'yan jikokinta. Amma sadiya ba ta da uwar da ta wuce iya, don haka yana nan ko bayan nan za ta zamo a ƙarƙashin kulawar shi. Burin shi ya ga ya ɗaukewa iya duk wani matsalarta, su kuma yayyinsa su ji da iyalansu. Tunaninsa ya katse lokacin da iya ta ce, garanga ka shigo ne? Ya yi firgigit, na shigo iya, na gaida shi na fita. Shi ma a ranar bai iya yi mata zancen ba, ƙarshen ma tunani ya yi ya samu yayi Suleiman su yi shawara. Haka kuma bayan sallar isha'i ya nufi gidan yayan nasa, bayan sun gaisa sai ya sanar da shi abin da ke tafe da shi. 'Yan uwa ku biyo mu a kashin labari na biyu ku ji me suka tattauna tsakanin shi da yayan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.